In dai kana son Facebook su baka content monetization, mataki na farko da ake samun monetization, ma'ana kana son Facebook su fara biyan ka, abu na farko da zaka fara yi shine ka maida profile ɗinka zuwa professional dashboard. Idan baka iya maida page zuwa professional dashboard ba, ka biyo ni zuwa ƙarshen wannan bidiyon nawa don kallon yadda zaka maida profile ɗinka zuwa professional dashboard. So da farko zaka shiga cikin profile ɗinka, ma'ana zaka shiga cikin Facebook ɗinka. Yawwa, so in mun shiga Facebook ɗinmu da farko kamar haka, za mu taɓa kan profile ɗinmu kan inda wannan hoton yake, nan za mu taɓa. Sai mu taɓa, yana taɓa zai kawo ka cikin profile ɗinka. So ga wannan icon ɗin guda uku, wannan icon ɗin guda uku shi za mu taɓa. So muna taɓa shi zai buɗe mana. In muka iyo scrolling down ƙasa, akwai nan gurin da aka rubuta turn off professional dashboard. To ni dama already Facebook ɗina yana kan professional dashboard ne. Turn off professional dashboard, it means in kashe shi already. To in an kashe shi ɗin, idan naka already yana on, yanzu idan kashe shi wani sa'in yana ɗan wahalar komawa. So shi yasa ba zan kashe shi ba. Idan naka ba a kunne yake ba za ka ga turn on. So sai ka taɓa turn on ɗin nan shine continue. Kana continue, za ka sake selecting continue, shi kenan ka maida profile ɗinka professional dashboard.